kai kyau. Allah ko wai a haka ma dan ban yi wanka ba. Da na sheka wanka na kura wanka an mun irin dan fashin goshin nan da sai kin fi ganin haiba ta da kyau na fito fili. Wallahi a haka ma kamun kai mugun kyau. Amma ka san ni baby. Ni na yi aure guda 7. Duk mazajen da na aura sun gagara rike ni. Ban san don kyawuna ne su yayi yawa ba. Rashin rabo ne. Ai duk namijin da ya aure ki kasa rike ki to rashin rabo ne. Kuma shi biki zaka ce in rabo iran tsaye da kai ba? Kuma abin ita tabbata da kai to rabbi in yace sai da kai fa to dole nan sai da kai. To wannan alhamdulillah to rabanki ne iran tsaye ni ne mijinki shine dalilin da yasa. Ka zo ma na ji na kamu da sa. To ki kwantar da hankalinki. In kin yi aure ya kai 3,000 ni zan aure. Ina gaya miki wannan magana kuma ai ma wani abu ya fito a jikinki na kin taba aure. Kuma na san su din kansu mazajenki da suke sakoki rabona ne suke sakoki. Saboda bari ki jin gaya miki wata magana da baki sani ba. Yanda kike din nan akan ki zan iya hada yaki. Ina jaddada miki akan ki ba abin da ba zan iya yi ba. Allah sarki. Malala san? Barka dai. Akan wannan baiwar Allah zan iya mutuwa. Akan wannan baiwar Allah zan iya Isra'ila tana tsakiya da yaƙi tana bala'in yaƙi in je in ce sai ta bari. Akan wannan baiwar Allah ina mai tabbatar ma ni fa da kake gani zan fa iya zuwa China dokarsa ta haihuwar 'ya'ya bibbi in karya ta ce kowa ya haifi 'ya'ya 40 ma. Allah sarki. Dai ba wai wannan ba. Sako aka ban tun jiya nake neman ka in baka sakon nan. Yanzu kuma kai sako ko sakon kuɗi ne ina tare da wannan sai ka ja ni in tafi kun ka sako? Wallahi na gaya ma. A dole ka zo ka gaya ma kawai ka da ka ci gaba da hidanka. To kai hakuri man a gida mu haɗu ka gayan. Ajiya taimaka yi hakuri da Allah. Kin ji? Bari in dan gaya mar. To amma dai kuma sai a rinka yi min adalci dai ko? Ni dai ka zo. Yanzu dan Allah dan Annabi ina kusa da iyalina sai ka ja wani abu. Yanzu ba wannan ba. Ya kake da wannan yarinyar? Matata ce. An daura? A ita dai zan aura. Wannan din? Ƙwarai kuwa. To ka san wace ce? Gata. To bari in gaya ma. Wannan ya da kake gani. Na ji ka ta karkale kana karshen ta fita ajali ne yake binka. Wannan auren ta 7. Kuma namijin farko da ta aura. Bari in gaya ma gaskiyar lamari. Shi kadai yana tafiya bari in gaya ma a mota. Yayi daga ya mutu. Dama direba ne. Na gaya ma ne. Na biyu na jan ruwa a rijiya. Sai ganin sa kai tsindin ya faɗa rijiyar. Kuma in yanke ma mazancan ma tukuna in tafi ƙarshe. Na ƙarshen na 7 da ya aure ta. Yana tsaye shi kada ya ɓatan calikan Indiya. Kawai ya gani aka yi babu shi. Ka zo kuma kai kuma kana nema ka danna kanka a yayi. Kowa ana masa hukunci da aikinsa kenan. Ina gaya ma ne magana. To ni da nake kaga gwanin kanya ina ga kaga kanya za a rataye ni. To ta ɗan bar ka rufe ozinka ka gyara sahunka. Na gama gaya ma wannan. Kaji in baka ji ba kawai Allah ya sa da shi ne. Kai ba haɗuwar mu ce ta ƙarshe ba. No dying now sai next time wallahi. Haba. Ni na ga tun da yarinyar na ga ta saka min fuska na san a kona ba ƙasa wallahi. Tun da na ga tana sake min fuska na san nan akwai wani abu a ƙasa wallahi. Amma ruga a guje ta tunanin tsoro na ji. In tsaya kuma. Ya naga tun daga tafiya abokinka naga duk jikinka yayi sanyi. Ya tafi ne sai in hankali na sai bai kwanta ba. Da ke yanzu zuwa ya gaya mun cewa wani kakan ma ƙauye ya bada aure na. To da kakan namu ibada aure na duka gari kowa da kowa ya taru. Har me garin mu ma yana nan. Ni kaɗai ake jira zuwa ɗaura aure shine naga bai kamata a ce kuma na yaudare ki ba. To ya zancen auren namu? Ya zancen auren mu? Wazancan makabarta masago? Maganar auren mu? Ai na rubuta ritaya. Kai ritaya? An fasa. To ban gane ba kai ritaya. Wallahi tallahi na rubuta ritaya. To ni ina son ka. Ni kuma yanzu ba son ki nake ba gaskiya wallahi. Ni ina son ka kuma sai na aure ka. Tunda ke teshe mamali na ko? Baiwar Allah, ya dai fito miki gaskiya zahiri a gaskiya ki. Magana ta dan Allah yanzu nan na samu masaniya cewar duk wanda kika aura auren ki 7. Kowa da kala sana'a sa ake kashe shi. Ni kuma ma abocin kanya ne. Haka kurin sai ina kusa da kanya in ji an rataye yana kanya. Ga itan kanya da ƙarfi kafin kwace na mutu. A gaskiya hakuri za ki wallahi ni shi mutuwa. Wallahi baka isa ba tunda kace sai ka aure ni kurata sai ta aure ka.
subhanallahi me kuma kurwa bai wa Allah Wani ce kuma. la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wayo za ka kashe mutum gwamnati ki ka dauki ban gane kin ga ban gane wata ce ce da hekin aure ne wata ce ce wayo za ka kashe mutum la ilaha illallah muhammad rasulullah ayo